Okay, ka da kenan. Me yasa kwanaki dan nace ka bada wasu kananan kuɗaɗe me yasa ka gudu? To ba matsala ba na hakuri cikin girmama. Ranka shi daɗe. To kwanakin da kuka gudu ina kuka je? Na. Suna wata unguwa ce kuma na? Amma kai me ɗabi'a ka ta gaskiya? Ɗabi'ar addu'ar fatan farin ciki wa kowane gida. Shi me yasa bayan ka gudu ka dawo me kake tunanin zan baka? Zaka bani uwa, zaka bani uba. To ina zuwa. Ga wani bakon ma nayi daga Germany ba zan sallame shi. Ya Germany? Germany lafiya lau Abba Sale. Ina fata kana da kuɗi. Kwarai kuwa ina da kuɗi. Kuɗin banza. Ina zama a nan sai sun tatike shi gaba ɗaya. To kuɗin naka nawa ne? Ina da miliyan 6,000 a account. Amma dai na da miliyan 6,000 ai. Ko ma nawa yake da? Ko wani masallaci a nan baya za a ba su miliyan 10. Miliyan 10 kuma a tallafin masallaci? An yaba ta yawa ba Abba Sale. Mu da miliyan 1 ne, shi kuma da miliyan 10 ne. Wai kun dauka bana jin ku ne? Kuma jawo kan kuma ku za ku biya miliyan 10. Kada ka tunzura ni.